Katsina da Gobir TV tashar al'umma, ku daure ku danna muna alamar subscribing, ku danna ƙararra domin samun labaran duniya da tarihin magabata. Bole kakka mai ita bala mana mai arha kacaca arha ahaha wai shikenan wata babbar alama ta ƙara bayyana ta neman sauƙaƙa wa al'ummar ƙasar Nijar rayuwa a fannin da ya shafi buƙatar man fetur a cikin sauƙi a Nijar. A wannan mako ne labari ya bayyana na samun sauƙin farashin man fetur a cikin ƙasar Nijar, inda shugaban ƙasa Chani ya ce a saida wa al'ummar ƙasar Nijar man fetur da arha, mu sha man fetur arha kacaca, a ɗauka tun daga mai babur, ɗan adaidaita, ɗan kabu-kabu, ɗan takasi, ɗan faba, masu motocin suhuri, mayan motoci bis na suhuri, masu motocin kansu dangin sirafkat, haraiman baigate, kat, kwarola, bewit da dai sauransu. Shugaban kasa Chani ya bada damar shan mai arha kacaca a cikin wannan kasa ta Nijar, wato tabbacin cewa ko a girgishe kurna ta yi magarya. Jaridar Lo Sahel Quotidien ta ce a cikin wata sanarwa ce wadda babban magatakardar gwamnati ya bayyana a ranar 17 ga watan Juli wannan da muke cikin shi, inda ya sanar cewa gwamnatin kasar Nijar ta kaddamar da matakin yin ragowa akan farashin man fetur a Nijar, wato esansi da gazuwal a duk faɗin wannan ƙasa, cewa daga ranar 23 ga watan Juli 2024 daga karfe 12 dare a duk faɗin ƙasar Nijar farashin litirin mai esansi daga dala 108 na sefa ya komo akan dala 101 na sefa, wato an samu ragowar dala 8 da tamma ɗaya akan litirin man na esansi, yayin da litirin mai na gazuwal daga dala 133 da tamma 3 ya komo akan dala 123 da tamma 3. Ana an samu ragowar dala 10 akan litirin man na gazuwal. Kai haba kai tayi yo ka duba ka gani hamalan a cikin dukkanin kasashen na yammacin Afirka baya ga kasar Najeriya da kasar Gambi, kasar Niger ce kasa ta uku, kasa mai sassaucin kuɗin farashin man fetur a cikin kasashen yammacin Afirka, yayin da a nan gida Niger a wannan lokacin al'umma kasa ke ta bayyana ra'ayinta a game da samun wannan labarin sassaucin kuɗin man fetur kin. Nan kashi ana yabawa, nan kashi ana kushewa, nan kashi ana fatan Allah ya sa zuwa gaba a ƙara samun sassaucin kuɗin man fetur kin. Wasu cewa suke to waɗansu 'yan jirgin cewa suke wallahi ta yi kare aka ce ana biki a gidanku ya ce magani a ƙasa, to tun da aka so magani ai sai a gode wa Allah. Shekara nawa aka yi malam ana zaman shirin ganin irin hakan ta samu, kusan shekara 13 da ƙasar Nijar ta soma hiddo man fetur tana saidawa, aka yi ta zaman shirin a ga dai an rage kuɗin nan dai, sannan a hankali malam sai gashi Allah da ikon shi sai a wannan lokaci na shugaban ƙasa Chani, Brigadier General Abdurrahman Chani ya ce to a sa kwamiti ya yi aikin tantancewa a ga cewa ina yaya ne za a bi a hanyar da za a samu a rage wa al'ummar kasar Nijar kudin man fetur kin nan ba. Kwamitin nan ya yi aiki malam, gashi kuma yau Allah da ikonsa a tsawon shekara ɗaya 'yan Nijar sun ga samun sassaucin kudin man fetur kin nan ba. Yau ga kyakkyawan sakamako ya bayyana, 'yan Nijar sai murna suke ta yi, hatta da kasashe makwabta muna ta jin su, sai ta yaba wa magabatan kasar Nijar suke ta yi na wannan lokacin, suna ta yaba wa shugaban kasa Chani. Kaga kenan ta hakan za a samun sassaucin kuɗin suhuri da sassauci a fannin da ya shafi harkar cimaka da dai sauran kayan bukatu na morewa rayuwa a nan gida Nijar. Kaga kuɗin malam yana da kyau yana da kyau, ya ma dace kuma ya cancanta majalisar CNSK ta yi girgiza, ta yi bakace, har ma ta kai ga yin tankaɗe na mambobin gwamnati. Wannan dai mai ci yanzu. Jaridar Le Courrier ce ta bugo wannan labarin akan shafinta na farko wannan mako. Ta ce to tun da dai kaga dai gashi nan da 'yan kwanaki kalilan masu zuwa majalisar CNSP za ta yin bikin cikon shekara ɗaya da kama ragamar mulkin wannan ƙasa, to kaga kenan ya dace a ce CNSP ta yi garan bawul, ta yi wa wannan gwamnatin zarattun a cikin ministocin na tankada a tankaɗe, na rairaya a rairaye, wanda za a shiwa da shi a yi shiwa da shi, na riƙewa a riƙe idan ya yi aikin da ya dace a yi. Ta ce to a cikin ministocin lalle tabbas akwai waɗanda suka nuna ƙwazo da hazaƙa, suka tsare gaskiya, suka yi aikin da ya dace a ce sun yi. Kana kuma a cikin sun akan iya samun waɗanda suka race, suka yi ɓartaya ko ma cakwakiya, wato akwai waɗanda ba su aikata wani abin a zo a gani ba, wani abin kishi a game da jagorancin da suka yi wa ofishoshin ministocin da suke ciki. Ta ce ya dai dace a ce ma sai NSPAN ta sa kowane minista ya yi bita ya ba da sakamakon aikin da ya yi a cikin tsawon wannan shekara ɗaya, a ga 'yan aiki ne ya yi wanda ya dace ko ko sabarniya ministan ya yi. Ta ce shugaban kasa Chani ka sa a bincika maka a gani, ka bincika ka gani a ga cewa wani minista ne ya aikin abin a zo a gani, suwa suka yi race, suwa suka yi bankaura. Ba mamaki ko a ga cewa ko akwai dai inda ba a yi daidai ba, ko akwai inda aka yi wata bacaka, ko kuma neman musgunawa wani ba gara ba sabai, ko kuma yin wata kulla ita ma ta ba gara ba sabai. To
shugaban kasa Cani ka sa a bincika maka a gani. Ta ce waɗanda ba su yi kaga sai a yi waje da su saboda akwai 'yan ƙasa suna nan fa masana jajirtattu waɗanda suka san aiki, akwai su cikin maza akwai su cikin mata waɗanda a shirye suke su kama ma shugaban kasa Cani da majalisar CNSP don a ga cewa an cimma burin da aka sawa gaba na neman samo al'ummar ƙasar Nijar baki ɗaya cikakken 'yancin da ake bukata a samu ci gaba mai ɗorewa a cikin kasar nan. Gashi dai ana gani fa sannan a hankali alamomin ci gaban sai bayyana suke ta yi, masu hannu da shuni abokan hulɗa da ƙasashen arziki sai ta shigowa suke ta yi, suna ta bada haɗin kai da kama ma wannan ƙasa ta Nijar, musamman ma dai mayan bankuna na ƙasa da ƙasa da mayan ƙasashe abokan hulɗa daman gamu da Rasha ga China ga Turkey ga Iran kai Allah to ga haɗin kan IOS gamu da haɗin kan IOS Burkina Faso da Mali da Niger. To kaga kenan dan haka fa ya dace a ce fa an bincika in akwai masarai a cikin tahiyar nan ba a binciko su shugaba a yi waje da su masu gaskiya sai a rike su sai mai ta hadawa da roƙon Allah da addu'o'in da ake tayi dare da rana a kasar nan. Jarida ta ce a yanzu dai ita kam za ta bayyana sunan kowa ba to amma ta san da cewa ba ila shakka majalisar CNSP tana da labarin komai, suna da labarin komai da komai ta hanyar jami'an da suke basu bayanai. Balantana ma ta ce ga irin waɗannan tarin ƙararraki da suke tabasuwa a cikin waɗansu rassa na harkokin jagorancin waɗansu ofisoshin ministocin. A bincika ka malam gashi ko kana gani fa a wannan lokacin kuma al'umma ƙasar Nijar ga ta nan ta buɗe kunnuwa kuma ta zira ido tana zaman jiran ji da ganin su wane ne za su kasancewa jagorori na majalisar shawara ta ƙasa wadda ake shirin kawo a wannan da 'yan kwanaki masu zuwa. Jaridar Lokanar Amfiri ta ce to lalle tabbas ana raɗi da kishin cewa ba mamaki nan da 'yan kwanaki masu zuwa magabatan wannan kasar za su naɗa mayan shagororin wannan majalisar shawara ta ƙasa wadda shugaban ƙasa Cani ya yi zance tun tashin farko cewa za a kawo ta a ƙasar mu ta Nijar. Majalisar shawara ta ƙasa wadda za ta mai da hankula sosai a game da abin da ya shafi kahuwar matakai, manufofi da mayan bururrukan da wannan ƙasa za ta sa wa gaba ta hanyar tattara wakilai na ƙungiyoyi daban-daban na sassa daban-daban na wannan ƙasa ta Nijar. Ta ce da yake dai yanzu haka wannan zancen shirin kahuwar wannan majalisar shawara ta ƙasa ya mamaye al'ummar ƙasar Nijar. Magabatan ne ake zaman jira a gani su waye za su jagorancin wannan majalisar shawara a cikin 'yan ƙasar Nijar saboda abun ba na wasa bane wai shi wa sauro da gatari. Jarida ta ce sunan ɗan Nijar kin da ake ta ambata, ɗan Nijar kin da ake ta bayyanawa cewa ba mamaki shine magabatan za su damƙa wa ragamar jagorancin majalisar shawarar ta ƙasa shine gwarzon ɗan Nijar wanda ba ya wasa da aiki, babban masani dan gwagwarmaya cewa da Muhammad Hamisu Mummuni. Muhammad Hamisu Mummuni wanda jarida ta ce 'yan Nijar sun san wane ne Muhammad Hamisu. 'Yan Nijar sun san irin kokarin aikin da shi Muhammad Hamisu Mummuni zai iya badawa akan jagorancin ita wannan sabon majalisar shawara ta ƙasa. Ta ce mutum ne ma'aikaci wanda ba ya wasa da aiki, ga tsare gaskiya, kana baya da bangare. Shi ba na wannan bangaren bane kuma ba na wancan bangaren bane. Ka san akwai wata al'ada ga 'yan Nijar in aka ba mutum matsayi sai a ta bincike a ga cewa to shi wanga ina ga mutunan suwana ne. A'a kai na suwana ne. To Muhammad Hamisu Mummuni na ƙasa ne. Shi ba wani bangare ko ce a'a mai kishin ƙasa ne, mai son ƙasa ne, na ƙasa ne shi. Ba wani bangare baya da wancan bangare ko wancan. Nan wurin ba shi baya da wannan. A tsare gaskiya Muhammad Hamisu Mummuni ka san mutum ne wanda shi in ka bashi amana. A gurin Muhammad Hamisu alƙawali azumi ne. In ya ɗauka sai ya kai kuma baya wasa bai bari a ce wai a yi wata kwana. Mutum ne mai tsare gaskiya mai son aiki. Gashi kuma sai ƙara samun goyon bayan al'umma yake ta yi ta ƙasar Nijar. Musamman al'ummar Nijar ta diaspora 'yan waje suna nan sai ta wallafa sakonni suke ta yi a kafofin sada zumunta rezo sosiyo akan bukatun cewa suna fatan su ga cewa dai ita dai wannan majalisar shawara ta kasar za a kahawa dan a ga cewa an damka ta ga hannun gwarzon namiji Muhammad Hamisu Mummuni wanda shi ne zai iya hidda siye ga wuta a cikin nutsuwa ba tantama. Kwarai kau suna ta kira suna na a saman rezo sosiyo 'yan Nijar na waje da na gida ma sai kira suke suna kiran sai NSP suna kira ga shugaban ƙasa Cani lalle tabbas suna goyon baya 100% akan kahuwar wannan kwamitin shawara na ƙasa da za a kahawa. To amma suka ce suna buƙata 'yan Nijar yawanci so suke su ga cewa dai an damka wannan majalisa ga hannun Muhammad Hamisu Mummuni dan gwagwarmaya dai wannan dai mai san ƙasa mai tausayin ƙasa mai kishin ƙasan nan. Kaga kenan idan hakan ta samu ba sha wai kare ya mutu gonar kura. To ni kuma sai a makon gobe idan fa Allah